Nura mai Damask Nigeria Limited. Maganar tufafin maza da mata an zo karshe. A kamfanin Nura mai Damask Nigeria Limited, a kullum muna haba-haba da masu sayan daidai ko sari. Kayan mu ga kyau, ga quality, ga kuma sauki. Ga mu da kaloli kuma na zamani masu kyawun gaske. Muna da Holland GTV, Grand Holland, GTV Adefi, Holland Gold, London Gold, Senior Gold, Holland Damask, Serifta Damask, VIP Damask, Sufa Novo, Cotton Swiss, Swiss Lace, Dubai Lace, Lagos Lace, 1 Million Stones, Swiss Brocart, Voyal Material, Shadda Magic, Gezana, Fatom Wagambari, ND Shadda, Kaidadei Sauransu, Katafaran Kantun Nura Mai Damask Nigeria Limited, Sai Wanda Yazo, Domingani Yako Riji, Munanan Alamba Takos, Baya Jidda, Gideng Inuwami Mai, Titel Lapanon Akasuwar Kantun Kwari Kanan Dabo Nigeria, Lambo Bungwaya, Sufili Takos Sufili, Okutara, Biyar Sufili, Viyar Biyu, Shidatara, Da Sufili Takos Sufili, Bakwe Hudu, Bakwe Tara, Takos Sufili, Tara Hudu, Say Sufili Takos Sufili, Biyu Biyar, Naya Tara, Biyar Shida, Bakwe Hudu, Kuma muna harka online, Kusay Kayanku, Mukaimuko, Aduk Indo Kucha Afa in Dunia, Nura Mai Damask Nigeria Limited, Sauki Darangwami Doming Al Uma.